يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أقتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا لتنين شاء ترى غوات رمضان نا شكرا هجرة تمنزان الله صلى الله عليه وسلم dubu daya da 444 wanda shine ya daidai da nawa ne 10 ga watan April miladiya tana da shekara 2023. To kamar yanda dai aka sani a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Al-Qur'ani mai girma a jiya mun karasa karshen suratu Hudin alayhi salam wato sura ta 11 daga cikin Al-Qur'ani kenan. Yau zamu shiga sura ta 12 daga cikin Al-Qur'ani ita ce suratu Yusufa alayhi salam. Suratu Yusufa alayhi salam mun sani sura ce wacce ta tattaro labarin Annabi Yusuf alayhi salam da ƴan uwansa
da kuma irin gwagwarmayar da annabi Yusuf yayi da kuma yanda Allah ya rika tsara masa marahil na rayuwarsa daga kaza sai kaza daga kaza sai kaza daga kaza sai kaza har ya kai inda yake so ya kai har zuwa wafatin sa a kissar sayyidina Yusuf alaihi salam a cikin alqur'ani wata kissa ce wacce take ta zo da wani salo daban amma shi kansa wannan salon da ta zo da shi sai zama ijaz irin wannan ijazi na alqur'ani wato gagara ta alqur'ani to ta tabbata a zuwan kissan da Allah ya kawo ta suratu Yusuf domin idan mun lura zamu ga Allah ya kawo kissoshi na annabawa mabambanta a cikin gurare da yawa na alqur'ani zaka ga madmunin abinda kissa ta kunsa duka iri ɗaya ne illa iyaka kawai sai ka ji bambanci na lafazi yuridu an yukhrijakum min ardikum bisihri yuridu an yukhrijakum min ardikum a cire bisihri din sai ce fa ma za ta amuru qalu arjihi wa akhahu can yace wa arsil fil madaini hashirin a wani waje yace wa wab'af fil madaini hashirin yace ya tuka bi kulli sahirin alim a wani waje yace ya tuka bi kulli saharin alim aha ka qala fir'aunu aamantum bihi qabla an aazana lakum inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun law qad anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usalliban sawda ya fir'aun wannan akai wannan kuma qala aamantum lahu shi kuma ba bihi ba qabla an aazana lakum shi kuma sai aka ce wala usallibannakum ajma'in da yace fir'aun sai yace aamantum bihi sai yace thumma la usallibannakum da yace fir'aun sai yace aamantum lahu sai yace thumma sai yace wala usallibannakum to wannan duk dai kaga duk magana daya ce amma nan wajen ijazi ne gagara da gwaninta ta mai magana ya canza can ya cire can yayi magana kuma ma'anar ta fita wata maganar ba ta saba in an yi haka sai an samu khalal a ciki amma duk ita ce kissar ce saboda haka zai kara a can ya rage a can ya canza salo a nan yayi mubalaga a nan ya tsaida ta a nan amma kuma ma'anar tana nan bata canza ba kissoshi da yawa an maimaito ai kaga mun annabawan da muka yi maganganu a cikin su tun daga Nuhu har zuwa Hud har zuwa Salihu har zuwa Lut da shi annabi Ibrahim din da Shu'aibu da annabi Musa alaihi salam duk kaga akwai bambance a wajen lafuzza na kissar amma kuma ai duk ma'anar kaga duk abin da ta kunsa din duk dai iri ɗaya ne da haka can wajen a gabatar da wata aya a nan ayo baya da ita can ai canza mata salo amma dai kissar ita ce kissar saboda haka an guggutsura su a gurare da yawa amma suratu Yusuf sai Allah ya dunkule ta a waje daya yayi ba da labarin ta tsawon kaman izifi guda da wajen rabi da ma ayoyi haka aka hada ta a ciki saboda yanzu idan ka dauki tun daga farkon ta nan wajen kaga qala qa'ilun din ne nisb amma kaga sai an dan taba wasu ayoyi sannan a zo qala qa'ilun din to sannan a karasa shi sannan a shiga wa ma ubarriu ita kuma a tafi da ita ita ma an je rabbi ka dace ta ni sai an shiga can ciki wasu ba suna cewa har zuwa lakarka na fi kasa sai duk magana ne akan Yusuf saboda haka kaga akalla zaka samu izu guda da yan wasu ayoyi a sama a haka in ba su kai rabbi ba dai to amma dai za su dan turza to waɗannan sai Allah ya hada su saboda haka sai ya ce to yanzu ina waɗanda suke so su yi mu'arada da alqur'ani masu sabawa da alqur'ani wanda suke ganin za su iya yi to ga surori mun guggutsura ayoyi da kissoshi a wasu gurare in kun isa ku kwaikwayi irin wannan kuma yanzu gashi mun dunkule su a waje in kun isa ku kwaikwayi dunkulalliyar a waje daya ba iya da waccan din ba wannan ma ba a iya ba har yanzu ba wanda ya iya kwatantawa haka wannan kuma ba wacce ya iya kwatantawa akai to suratu Yusuf alaihi salam wannan ita ce sura ta Yusuf alaihi salam makkiya ce a bisa ga riwayar Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce in banda ayoyi guda hudu ayoyi ukun farko sai kuma aya ta bakwai sune an hada su guda hudun nan su banda su yayin da wasu kuma wani kaulin kuma daga gare shi ne ya ce a dukkan tamakiya ne baki dayanta a haka saboda lokacin dalilin saukarta yahudawa sun taba zuwa sun tambayi manzon Allah suka ce masa in har annabtarka gaskiya ce duk da isnadin wannan kissoshin akwai maganganu da yawa wanda shi yasa ba a cika ma kawo su a matsayin ba cika yin istishad da su ba idan ka cika kai annabi ka ba mu labarin annabi koko ƴaƴan annabin da suka yi ƙaura koko annabin da ya yi ƙaura daga yankin inda yake ya koma Misra daga yankin Sham ya koma Misra
har kuma ya hayyafa a can zama ya kama shi a can wada annabi ne yace to shikenan ku bari zan ba ku labarin shine sai gashi an kawo ta complete kissar tasa har ma aka ce kaman yanda ma ta zo a cikin at-taura kawai bambancin yare ne dan haka wannan sura ta Yusuf alaihi salam a wani kauli an ce an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ruwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yana cewa aka tambaye manzon Allah aka ce mashi ka ba mu kai mana zance al-hadith malaka la tuhaddithuna sai Allah yace Allah nazzala ahsana al-hadith kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah al-qur'ani kenan suka ce to ai mu kullun labari ake ba mu ayi zancen ya kamata ka ba mu kissa da hikayoyi mana nan kuma Allah yace to nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'an to wannan ita ce kisan suratu yusuf ko kuma an ce ita ce ahsanul qasas mafi kyawun kissa mafi kyanta saboda ta taro abubuwa da yawa ta taro annabta ta taro nagarta ta taro sarauta ta taro zaman aure ta taro bauta ta taro yanci ta taro soyayya ta taro yaudara ta taro mafarki ta taro fasarar mafarkin ta taro kwarewar aiki ta taro jajircewa ta taro hasada ta taro kiyayya ta taro gaba ta taro ƙarya ta taro gaskiya ta taro tsananin shauki ga mai shauki da kuma ta taro haduwa a waje daya ta taro rabuwa a waje daya ta taro bukatuwa ta taro abubuwa da yawa suratu yusuf duk a cikin ta a kunshe duk in muna tafiya za mu yi ta cin karo da su haka duk Allah ubangiji haka ya hada su ya dunkule su a waje daya kuma duk ya fada in kana bi za ka kai ta kissar mutane a ciki wanda yanda suke da gwagwarmaya da waye da abubuwan da ake duk Allah ubangiji sai da ya kawo shi shi yasa sai aka ce mata ahsanul qasas koko an ce wannan ahsanul qasas din nan duka ana nufin alqur'ani ne nanu naqussu alayka ahsanal qasas ba ana nufin ita kadai suratu yusuf bane kawai a duk kissoshin da Allah ya bayar a alqur'ani to su ne mafi inganci mafi kyau daga kissar da za a ruwaito in dai akan wannan labarin ne da alqur'ani ya bayar misali da ya kawo labarin Nuhu to ita ce mafi kyan kissa da ya kawo ta Hudu ita ce mafi kyan kissa to yanzu da ya kawo ta Yusuf ita ma ita ce mafi kyan kissa to haka aka ce to Allah ubangiji ya gaya mana wannan sura kamar yanda aka yi magana akai a ayar ta fara da bismillahir rahmanir rahim alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin wannan aya a suratu yusuf kamar yadda muka sani makiya ce tana da aya 111 ta bayanta tana da aya 121 ita yanzu tana da aya 111 da ita da al-anbiya su haka suke su kuma 111 to shine waɗannan aya ce ta 111 duk da wani ruwaya ana cewa 112 in an ce 112 ne ta yi munasaba da kirgenta a cikin alkur'ani ita ce sura ta 12 in an ce da 111 ne ta yi munasaba da inni ra'aitu ahada ashara kawkaba su ma da dauraro 111 to tana da aya 111 haka dai mu muke wannan akai a tsangayance a kuma makiya ce kamar yadda muka faɗa manzo Allah ya ba su wannan labarin haka akwai labarin da ake bayarwa na su Mu'adh ibn Afra dan ce sun tafi shi da baffansa sun tarar da manzo Allah a Makka ya ba su labarin kissar suratu yusuf baki dayanta complete tun ana makka so kaga kenan makiya ce bisa dai ga mafi ingancin zance wasu sun ce an saukar da ita ne a tsakanin hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsakanin makka da madina ya bar makka bai isa madina ba Allah ya saukar masa da wannan aya sura ta suratu yusuf amma ta zo complete ne a hade amma bisa ga wacce riwaya da muka yi ta su Mu'adh ibn Afra ya nuna cewa sun zo an gaya musu surar tun manzan Allah yana makka haka waccan kissar da aka bayar a baya ta sun turo su yahudawa sun turo wakilinsu akwai wani bustana al-yahudi au bustanil yahudi
sunansa kenan ba yahudan ya zo wajen manzon Allah ya yi wa manzon Allah tambaya akan wannan kissar ko manzon Allah ya bashi labari a jimilce kissan suratu yusuf ko suratu yusuf ana cewa ma akwai riwayan da ake didda akwai rauniya isnadin cewa ba taba karanta ta ba a lokacin da ake cikin bakin ciki face sai Allah ya yaye wa mutum wannan bakin cikin har ma akwai riwayan da ake yi daga ibnu abbas yana cewa ku koyawa wadanda aka kama a cikin ku karatun suratu yusuf saboda ba taba karanta ta a waje ba sai Allah ya yaye bakin ciki idan mutum ya shiga cikin wannan abu to suratu yusuf alaihi salam yana daga cikin annabawa kuma mursali an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wane ne al-karim koko waye babba yace al-karim shine yusuf domin yusuf nabiyullahi ne ibnu nabiyillahi ibnu nabiyillahi ibnu khalilillahi ibrahim yusuf annabi ne babansa yaqubu annabi ne baban yaqubu shima annabi ne ishaq sannan kuma baban ishaq shi kuma khalilullahi ne ko cikin annabawan ma shine annabi ibrahim alayhi salam akwai wani kauli kuma an ce yace yusuf shine al-karim ibnul karim ibnul karim ibnul karim yusuf alayhi salam to Allah ya fara wannan kissa ta sa da dai wannan al-huruful muqatta'a alif da lam da ra wanda kullun ina ga ya mana mafi ingancin magana mafi ingancin fasara a cikin fasarar alif lam ra da ire-iren su su alif lam mim su ha mim duk mun tattauna su a surar da ta wuce a baya bayanta ma kuma waccan da ta wuce a baya duk muna tare da wadannan alif lam ra alif lam ra mun yunus mun yuhud yanzu ga muna yusuf to in mun je kuma akwai ra'adi a gaban mu ita kuma ta ce alif lam mim ra in mun tsallaka akwai ibrahim a gaban mu za ta ce alif lam ra in mun tsallaka akwai hijira a gaban mu za ta ce alif lam ra to duk wadannan haka suke wadannan surorin da waɗannan guraren ire-iren su dukkanin su Allah ne kadai ya san me yake nufi da abin da ya faɗa saboda haka shine kadai ya san me yake nufi da wannan wasu malamai sun kawo maganganu da yawa ishari akan cewa alif din farawa da sunan Allah nuni akan farkon sunan Allah Allahu koko duk wani suna na Allah wanda ya fara da alif kaga akwai su ahadu ko da sauran su to sai kuma lamun din duk wani sunan Allah da ya fara da lamun kaman su latifu sai kuma ra din duk wani sunan Allah da ya fara da ra'un kaman su rahmanu su rahim su raufu to wannan dide dabaru ne amma dai Allah shi ya san abin da yake nufi da kan da abin da yake nufi haka yayin da wasu malamai suka ce a kawo wannan abun ijazi ne na alqur'ani domin wato duk sauran maganganun sun san su misali yanzu an ce alif lam ra kaga tilka sun san magana ma'anan tilka ayatu sun san ma'anan ayatu almubin sun san ma'anan almubin amma shi alif lam ra din bu san me ake nufi ba to wai dan su dawo su ga ga wani abu an fada da yaren larabci kuma bu su sanya za su fasara shi me ake nufi ba kuma shine yana daga cikin ijazi na alqur'ani wanda ire-iren su ne duk yanda zakai sai ka je an ga maka yanda zaka fada in ba haka ba baka isa ka yi shi da kwakwalwarka da tunaninka ba in ba ka taba ji ba dan idan zaka karanta idan mutum mai hikima ne da kokari yazo ya ga wannan a rubuta alif lam ra to iyakacin abinda zai iya fada yace ala ra ko to ba haka ake fada ba wai guggutsura su ake sunayen bakaken ake fada anan sai ka ce wai alif ka fadi sunan sa lam shi ma ka fadi sunan sa ra sai ka fadi sunansa sauran kuma ba za ka ce zal lam kaba ba za ka yi haka ba sai ka ce zalika shi kuma an haɗe shi to kaji wani malamin tsanga ya ce wannan nuni ne na cewa fa duk in dai za ka karanta alkurani sai ka fara da babbago in baka san waɗannan huruf ɗin ba baka san su ba to kuma ba za ka iya yin sa ba haka yake alif lam ra ko wasali babu Allah shi kadai ya san me yake nufi da wannan abun tilka ayatul kitabil mubin waɗannan ababai da muke gaya maka waɗannan ayatu ayoyi ne na alkitabi littafi almubin mabayyani wani littafi ne alqur'ani shine Allah ya gaya mana cewa ya ƙara gaya mana labarin alqur'ani din yanda yake sai ce mai inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun inna mu ne anzalnahu muka saukar da shi alqur'ani din Qur'anan a hada yanda yake dan Al-Qur'an ana cewa al-majmu' abinda aka harhada ko kuma Qur'anan abun karantawa arabiyan da balarabe
larabci yake yi walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa saboda haka anzala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin haka yake saboda haka Allah subhanahu wataala kuma cewa yake walakanna alamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين سو ده القرآن شنو بالعربي وان ده زود يا رب العربي أكتي يا إند الله زي ما جانا أكن يوسف يوسف شيك ده أحسن النسب سيسا وكسر سسونا أحسن القصص كما سيا فديت ده أحسن اللغات العربي كنا سو ده هكا kuma aka saukar da alqur'ani aka saukar da ita koko kace a cikin alqur'anin nan aka saukar da shi a wanda yake mafifici a cikin al'ummai da halitta baki daya aka saukar masa mafificin littafi wanda ya saukar da littafin ya zama ya dan aikan jakadan ya zama shine mafifici a cikin mala'iku aka saukar da wannan alqur'anin a cikin garin da yake shine mafifici a cikin garuruwa makka kenan aka saukar masa aka kuma saukar da littafin da yafi girma a cikin littattafai shine alqur'ani kuma aka saukar da shi a cikin wata mafi alfarma a cikin watanni shine ramadan duk wadannan an har hada ne sannan a cikin sa kuma aka ce ga wata kissa mai suna ahsanul qasas saboda za a bayar da labarin ahsanun nasab سيدنا يوسف عليه السلام saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to mun saukar maka da wannan littafi wannan qur'ani ne abun karantawa ko abun tattarawa a waje daya arabiyan balarabe la'allakum ta'qilun saboda ko ku kun sake kun hankalta ku yi hankali ku gane cewa Allah wanda ya saukar da wannan littafin babu yanda za a yi a ce abun ba gaskiya bane ko ko yanda wannan siyakin na wannan sura ta zo babu yanda zai a ce mutun ne ya kirkire shi daga wajen kansa na'am nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamina alghafilin nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alqur'an wa in kunta min qablihi lamina alghafilin nahnu yace mu inji Allah mu ne na qussu alayka muke baka labarin ahsanal qasasi mafi kyawun kissoshi bima awhayna ilayka wannan madin an ce masdariya ce wato kenan za a ce bi wahyina ta zo ne da ma'anar masdari ake kawo wata bi wahyina ilayka hadzal qur'an saboda wahayin da muke maka wannan alqur'anin shine a ciki muka baka labarin ahsanal qasas wa in kunta koda kuwa ka kasance koko kace in din mukhaffafa ce daga faqiliya sai a ce wa innahu yanda sha'anin yake ka kasance kafin haka kunta min qablihi ka kasance kafin haka laminal ghafilin kana daga cikin wadanda busu san labarin wannan kissar ba sai da muka ma wahayi muka gaya maka ita laminal ghafilin din nan mun san ma'anar ghafilin mun san wai amma ita kalma ta irin wannan abun idan Allah yana magana da annabawansa irin yaran da yake yi daban kai kuma in ka zo fasara dole ka nemi wani yaran da a cikin sa akwai ladabi idan za a yi magana in yace wa annabi laminal zalimina ko laminal jahilina ko laminal gafilina to kai a wajenka in ka fadi wannan maganar kai rashin ladabi haka ake yi duk da haka mun san ma'anan gafala amma laminal gafilina da Allah yace a nan wajen yana magana da annabi Muhammadu ne saboda haka ƙaryar farar hula yace ya zai fasara wannan abin da direct translation sai dai kace laminal ghafilina kana daga cikin waɗanda da busu san labarin wannan kissar ba sai da yanzu muka ma wahayi alqur'ani sai ka santa saboda haka yanzu kalmar sai ta canza daga inda take yanzu kuma ka zama cikin laminal alimina ka santa tunda mun gaya maka ita haka ake yi wa wannan akai dan haka wannan kissar da zamu shiga tana da ibra da abubuwa da yawa karaja mana ayar gaba mu gani dan mu shiga kissar yin qala yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin
إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه لو كتند النبي يوسف يفدى بابانسا يعقوب يتي يا أبتي يا كي بابانا إني رأيت أحد عشر كوكبا نينا تورارو قداغو مشاعد والشمس ناغرانا والقمر ناغوتا رأيتهم لي ساجدين ناغنسو دكانينسو سنيمن سجدا هكا يغني أمارو وياد إننا رأيتو ديتي رؤيا منامياتي رؤياتي تبتي سيدي رؤيا الأنبياء وحيون هكا منزالة كبدا واتو إتا رؤيا تأنباوا وحييتي شيني إندا البوسيري يكتوا لا تنكروا الوحيا من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينامي karkace zaka inkarin wahayi daga ruyarsa domin haka kuma ruya wani juz'i ne daga juz'i wajen 70 da wani abu koko wasu juz'i na yanayin yanda aka lissafa na daga annabta kuma an fadi farkon abin da wahayi yake fara zuwa ar-ruya as-sadiqa kaman yanda bad'ul wahyi hadisin nan na sayyida Aisha yake magana akai farkon abin da yake fara gani ar-ruya as-sadiqa saboda haka sayyidina Yusuf yayi ruya anan لأبيه يفدا وبابن سيتي يا أبتي هكما في يوم قراء سك فدا أما ابن عامر شيكلا يا أبتا يكتوى شين عند أشاد بي يكتوى ويا أبتي افتح حيث جاء لابن عامر ويا أبتي افتح حيث جاء دي إن دي زوال القرآن لابن عامر إن كان كراتو دي ابن عامر توشي أكرا أنسا تو ينتوى يا أبتا سبو دي أتي أسل إنسا يا أبتاني سبو دي أكسي أكي إنت أكت أكو wannan fataha din aka maido ta kasa sai aka cire alif din sai koma ya abati sai ya zama haka saboda haka ya abata ake cewa su kuma wadannan suka ce ya abi ne daga baya aka maido shi ya abati to alayhi halin dai wannan haka ake magana akan sa shi ya abata haka haisu ja duk inda yazo ibn amir sannan sai kara ya ce wa wahidal muki lil maki ayatun lil wila wajen ayatul lisailin shi kuma al-maki ibn kasir ce ke ayatul lisailin shine ya ce wa wuhida lil maki ayatu nil wila sai a ce mashi ayatul lisailin to ba mu zai da wajen ba amma dai yanzu ya abati haka muke magana yace wa ya babana ni naga tauraro guda 11 naga rana naga wata sun yi min sujada to daga nan kissar ta fara annabi yaqub alaihi salam bari mu duba lokacin mu gani mu dan yi maganar kissar yusuf annabi yaqub alaihi salam allah ubangiji ya bashi yaya maza banda mata yana da yaya maza sun kai su 12 har ma wasu malamai suna hada suna cewa akwai rubil akwai shamun akwai lawi akwai yahuda sai akwai zayalun ko rayalun da an fada shaka wanda su a tara ana ce mishi zabulun to sai shi sai yashjur waɗannan ƴaƴan mace ɗaya ne mai suna Liya ko Layya sune ta haife su waɗannan akai sannan yana da kuma wannan sadaku guda biyu waɗanda duk sun haifa masa ƴaƴa biyu akwai Dan akwai Naftal na ɗayar sai kuma akwai Jad akwai Ashir bil Hamza ba Ashir na 10 ba kaga mun samu 10 anan to sai kuma Rahil ita kuma bayan ƙanwar Liya din ce bayan da ta rasu sai aka haifi aka auri yar uwarta ita ce Rahil ita ta haifi Yusuf da Binyamin kaga 12 kenan ko to amma su a ruwayan da Yahudu suke yi a Taura suna cewa wai ita kakanwar da yayar duk lokaci da ya hada su gida daya wai a da su a shari'an su ba a hada su a wannan har ma suka ce wai ma'anar haka ko alqur'ani ma ai da ya lissafa wadanda ya hada yayi wannan akai sai ce wa antajma'u bainal ukhtaini sai ce illa ma qad salafa ai kaga kenan an taba yi kenan a baya sai abin da ya riga ya gabata to amma dai a riwayar musulunci abin da ake nunawa bayan yayar ta rasu sai aka kawo kanwar ita ta haifi Yusuf da Binyamin an yi ikhtilafi akan Binyamin ne babba ko Yusuf ne babba wasu sun ce Yusuf ne babba sai kaninsa Binyamin wasu sun ce a'a Binyamin ne babba Yusuf shine dan kankani duka baki dai a cikin su to duka dai waɗannan mutane guda 12 a kissar su ita ce za a shiga yanzu amma an yi ikhtilafi akan cewa annabawa ne ko ba annabawa ba wasu malamai sun ce annabawa ne saboda Allah da yace
وبأنزل إلى إبراهيم إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط to ance wannan al-asbatin jikoki sune ƴaƴan Yaqub yayin da waɗansu kuma suka ce a'a wannan asbatan din abinda ake nufi da su ba waɗannan ƴaƴan ba kabilar Yaqub saboda haka banu Isra'ila din sune ake magana Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbati da kuma kabilun da suka fito daga cikin zuriyar Yaqub saboda ba ai suka ce dalili Allah ya ce wa qatta'nahu musnatay ashrata asbadan sai ce me umama to kaga ba wai ana nufin waɗannan bane saboda haka suka ce ba annabawa bane amma dai salihai ne a cikin bayin Allah dan ƴaƴan annabi ne yayin da waɗansu suka ce a'a a lokacin da suka yi aika aikar su ba annabawa bane amma daga baya an annabtar da su yayin da wasu suka ce a'a wannan abin da suka yi din bai cancanci a ce annabawa ne suka yi ba domin na farko akwai rashin fadar akwai taurin kai ga magabata saboda ai ga su yanda suka yi da baban su na uku akwai mugunta na hudu akwai kwafe da hasada wanda ta bayyana a nan wajen sannan na biyar a sun ki yadda da kaddara saboda kaddara ce Allah Ubangiji da ya halicci Annabi Yusuf dama ya ce zai zama wani abu gagarumin mutum wanda ba za a iya tafiyar da mulki a mamlaka ko masarauta mai girma kamar ta Misra ba sai da shi a ciki amma marhalar farko ta zuwa a je ayi wannan aikin shine a jefa shi a rijiya ina ruwan Allah rijiya nan ne marhala ta farko daga rijiya matsayin da Yusuf ya rika fitowa duk inda ya baro sai ya gwammace da ma an bar shi a wajen yana tare da babansa aka jefa shi a rijiya da aka fito da shi daga rijiyar yana ganin kamar ya samu hurriya sai wanda ya dauko shi yace wannan yaro na ne dama ya bata yanzu gashi nan na samu shikenan sai ya je sayar da shi a matsayin bawa sai ya ce na samu bawa to bawa a waje dan da yake cikin rijiya ya fi shi yanci saboda da ya fito yana nan da yanci sai ku ai gashi a waje to sai kuma aka kama yawo da shi kasuwa bawa da yake waje daya baya cikin wahala kamar bawan da ake yawo da shi aka kama yawo da shi daga baya Azizu Misr ya saye shi kaga kamar hutu ne an daina yawo da shi kasuwanni yanzu aka ajiye shi a gida amma me zai biyo baya sai matar gidan ta neme shi da fasikanci sai ya gwammace ina ma ya ci gaba da yawon bautarsa to amma duk wai za a je ne can baya can can gaba akwai abin da zai yi sannan bayan nan sai ya zo kuma aka rika nuna shi yanda ka san ana yin nuni na irin fashion design din nan za a zo a zauna a samu wani tailor ya kirkiri basirarsa sai a zauna haka a yi wani kadarko ko wani saman wani glass a zazzauna mata na sa kayan suna wucewa ana yi ana tafi haka fa aka yi wa Annabi Yusuf alaihi salam annabi dan annabi jikan annabi kakan kakansa ma annabi baban kakansa ma annabi ne amma aka yi masa haka sannan aka mar gadara aka ce in bai biyan da ake so ba to sai an sa shi a kurkuku anan yace kai Allah gware kurkukun daga nan ya je kurkuku a kurkukun nan ma aka yi ta zaman da za a yi da'awa yayi waye da sauransu a ƙarshe dai appointment din nasa ya fito ne a lokacin yana gidan kurkuku sannan yayi wanka ya sa kaya ya fesa turare ya zo kuma ya fada ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim to wannan shine CV din sa kenan kwarewa ta Annabi Yusuf kenan ga abinda na iya a ciki to wannan duk abin sai da aka bi ta wannan marhalolin to Allah Ubangiji da ya tashi ba mu labarin kissar yake cewa id qala yusuf li abihi lokacin da Annabi Yusuf ya fada ga babansa sanda abin ya fara yace baba ni na yi mafarki Annabi Yusuf ya yi mafarkin ya ga tauraro 11 ya ga rana ya ga wata amma sai ya gansu sun fadi sun masa sujada da yazo sai yake bada labarin ga babansa yace kaji abin da na gani baba Annabi Yaqub alaihi salam ya san fasarar mafarki yace mashi to dana wannan mafarkin naka karka bada labarin sa ga ƴan uwanka idan ka bada labarin za su yi maka kaidi dan za su gane abin da mafarkin yake nufi kai yanzu baka san me yake nufi ba
to yace ya karka basu labari za su maka kaidi yace kuma kamar yace ah to me zai sa su mun kaidi ina ce ɗan uwa na ne yace ah shaydan ne zai sa su inna shaytana lil insani aduwwun mubin Allah ya ga masa zai bashi zabi zai zabe shi a cikin al'ummai zai bashi annabta zai koya masa fasarar mafarki wa yu'allimuka min tawil al-ahadith zai cika ni'imar sa a gare ka kamar yanda ya cika ta a bisa ga mahaifanka Ibrahim da Yaqub tun yanzu ta Ibrahim da Isaka kafin haka to waɗannan shine annabta da Allah zai bashi to Allah ya ga mana cewa waɗannan ƴaƴan annabi Yaqub waɗannan ƴan uwa na annabi Yusuf kamar alama tana nuna sun gano cewa wannan mafarki da annabi Yusuf yayi ga irin kalarsa sannan magana ta biyu cikin maganar da alqur'ani ya fada sun ce yu iz qalu la yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna da yusuf da dan uwansa binyamin su ne suka fi soyuwa wajen mahaifinmu fiye da mu mu kuma ga mu jama'a da yawa lalle inna abana shi wannan baban namu la fi dalalin mubin yana daga cikin kidimewa ta tsufa wanda yasa yake son yara ga manya kuwa annabi yaqub ne shi zaka ce masa la fi dalalin mubin ka bari dai ubangijin sa da ya aiko shi annabta shi ya ga mar haka amma yana cikin shauki saboda innaka la fi dalalikal qadim ma in ka je can gaba to yana cikin kana cikin da daddan shaukin ka haka ake cewa kana cikin wannan shaukin naka da kake na Yusufu da daddan nan dai tun yana yaro ashe har yanzu kana ciki haka ake ce masa saboda haka yanzu abin da za a yi ku kashe Yusuf ɗan uwan nan suka hadu suka ce yanzu a kashe Yusuf koko a jefa shi wani gari can nesa inda baban zai daina ganin shi dan ya zama yanzu baya ganin sa fuskar baban ku ku kadai take gani yaqlu lakum wajhu abikum ku kuma daga nan sai ku zama kuma mutane managarta bayan haka duk abin da uban yake so ku masa saboda haka ƴan uwan annabi Yusuf suka hadu suka ce ai bari su meeting wata hanya za a bi a karbi annabi Yusuf a fita da shi dan aiwatar da wannan meeting din an yi wannan meeting na farko ga yanda za a yi da shi amma yanzu meeting na biyu ya za a yi a karbe shi daga wajen baban yanda baban yake son sa kullun yana tare da shi shi kuma annabi Yusuf saboda uban ya ga cikin ƴaƴan shine kadai ya dauko gadan gida Yaqubu Ishaqu yana da wasu wani dan amma Yaqub shi ya karbi gadan gida ko annabi Ibrahim yana da wasu ƴaƴan amma Ishaqu da Isma'il su suka karbi gadan gida annabta a cikin ƴaƴan Yaqub a cikin ƴaƴan Ishaq Yaqub ne ya samu wannan gadan gida din to yanzu kuma a cikin ƴaƴan Yaqub Yusuf ne ya samu wannan to saboda haka shi yasa sai yake jansa a jiki saboda wannan abin da yake gani a kai ga kuma wannan fasarar mafarkin wanda shi ya san da ita tunda an ce waɗannan tauraro 11 din ƴan uwansa ne rana da wata kuma baban da mamar ne to shine sai suka sai ga sun zo sun masa sujada shine a can karshen kissar yace wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qarja alaha rabbi haqqa shine inda yake cewa wa rafa'a abawayhi alal arshi wa kharruhu sujada suka fadi suka mar sujada wa qala ya abati yace to wannan ne fa hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qarja alaha rabbi haqqa yanzu gashi ya bayyana ya zama gaskiya daga lokacin da aka jefa shi rijiya zuwa tabbatuwar abun an ce shekarun sun kai 40 saboda yana da shekara a wani kauli an ce shekarar sa kadan shekaru kamar 10 ne wani kauli an ce a shekarar sa ta kai 18 lokacin da aka jefa shi a wannan rijiyar to alayyan da suka karbe shi sun zo sun ga wa sayyidina Yaqub suka ce masa to Allah ka ba mu wannan dan naka mu karba mu je shi ma ya je ya dan rika dan ya dan wasa kafa mu je mu dan rika yin wasa shi ma ya kiwo ya iya yanda yake idan ya zama mutum kaga ya fara girma yace to ni ina jin tsoron ku tafi da shi idan kun tafi da shi ina jin tsoron kada kura ta cinye shi saboda yankin nasu akwai kuraye da yawa kuma kurar za ta zo ta cinye shi ne alhalin ku kuma kuna can kuna wasu hidimomin kun rafkana daga barin sa ku san ya yake ba suka ce idan ko kura ta zo ta cinye shi a gaban mu mu kuwa ga mu muna cikin wannan yanayin aiko lalle dalle lalle akwai abu da ke faruwa kenan aiko mun yi asara a ce kura ta wata cinye kanin mu haba haba ba baka daina wannan magana
to da aka tafi ashe ya ba su satar amsa yanda za su su masa suka ce aiko baba da muka je muna tsere muna guje guje muna ta wasa aiko wannan kurar da kake jin tsoro sai ta zo ta cinye shi inna zahabna yusuf inna qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu sai ko ta cinye shi kurar ta cinye mun da eh ai mun san dai mama an tabi mu'minin lana walau kunna sadiqina duk da dai koda gaskiya muka yi ma ai ba yadda zakai da abin da muka fada ba amma dai kurar ta cinye shi aka ce yaqub yace kai amma dai wannan kura da hikima take wato sai ta zare rigarsa ta cinye shi kare ta bar rigar rigar ga ta nan salin alin lafiya lau da rigar ba tai komai ba wasu suka ce a kai ba fa kura ba fa ɗan fashi ne suka kama musu kashe shi ce kuma da za su kashe shi sai suka cire masa riga ko ba sa san rigarsa yace to bal sawwalallakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun suka je da suka jefa shi cikin rijiya bayan maganganun da suke faruwa wanda alqur'ani zai ba mu labari da aka je aka jefa shi a rijiyar da za su tafi sai suka jiyo suka ce yusuf sai na'am yana tunanin ko za su taimaka masa sai aka rika daukan dutse ana jifansa yusuf da ya amsa sai a bi daidai wajen saitin inda muryar ta fito sai a jefa shi kuma nan wajen ashe yana isa kafin ya isa ruwa to sai Allah ubangiji ya sa aka tanadar masa wata kujera sai ya zauna yana cewa to ni da kun bani rigar ma saboda sanyi kar ya dame ni to aka ce aka kawo wata riga aka sa masa wani kauli an ce a kujera aka sa mar wani kauli an ce a wannan aka sa masa a saman wani dutse yazo ya tarar kawai sai ya hawo ya tsaya haka Allah ubangiji ya masa kakansa na farko annabi Ibrahim cikin wuta aka yi masa dabaibayi aka daure shi aka saka shi a ciki ana wurga shi shi ma Allah ya kai mar abun zama a wajen wutar bata ci komai ba sai igiyar da aka daure shi da shi amma hatta rigarsa bata kone ba to wani kauli an ce wannan rigar ita ta gaje ita ce ta zo wajen Ishaq ta zo wajen Yaqub amma ta fara tsufa a wannan lokacin sai ya dauke ta ya nadiye ta sai ya masa kamar laya da ita a wuyansa to ita wannan rigar ita ce take zama masa kamar wata kariya saboda albarkar annabi Ibrahim alaihi salam wannan kissan ma al-Qurtubi ya kawo ta to bayan an yi wannan yana zaune a nan cikin rijiya sai waɗansu fatake suka zo sai suka turo wanda zai ɗebo musu ruwa yana zuwa sai Yusuf yana ciki sai ya ga an zura guga kawai sai ya ga igiya sai ya kama igiyar mutumin ya ji wannan akai ya ƙara da ƙarfi ya jawo sai ya ga yaro ce a aiko ga yaro na ma na samu a ƙarshe da ya tafi wajen sai ya ce ai bawana ne da ya gudu shine yanzu na kama ya ɓoye wannan ɗan wannan Yusuf ɗin aka ɓoye shi a matsayin kamar kadara to ya kama tafiya aka kama yawo da shi za a sayar har gari yawo ya kai su tun daga nan yankin Sham har aka kai su har Masar ana yawo da shi wajen talle za a sayar da annabi Yusuf alaihi salam da aka shiga Misra Aziz Misra ana cewa kamar shine matsayin sarkin bai haka suke cewa ya zo ya karbe shi ya saye shi ya kawo gida an kawo shi a gida matar gidan ana ce mata Zulaikha ko Zalikha tana zaune a gidansa yana zaune a gabanta yaro karami me zai faru ai wannan mata sai ta nuna kuma sansa take yi da sha'awa shi kuma yace a ba zai yiwu ba shedan yayi ta kaiwa da kawowa amma da yake wannan kayan Allah ne har magana da aka ce walaqad hammad bihi wa hamma biha akwai maganganu da yawa waɗanda malamai suka faɗa akai suka ce laula arra burhana rabbihi dinnan shine ya hana ya himmatu da ita to an yi wannan maganar a ƙarshe akwai inda har ta biyo shi da gudu ya tafi yana tsere yana gudu har ta kama rigarsa ta baya ta yaga bai tsaya ba rigar ta yage da ta ga an za a gane ta sai ta ce wa mijinta me ya sakamakon wanda yake neman iyalinka da mummunan abu in ba a sa shi a kurkuku ba ko a bar azaba mai tsanani sai ce a mai gida hiya rawadani an nafsi ita ce ta neme ni fa ba ni na neme ta ba
to an ce akwai wani yaro shine wa shahida shahidun min ali hadin nan an ce yaro ne yana tsumman jego ana kawo shi a wajen sai ya ce to yanzu ga labarin yanda yake in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin falamma ra'a qamisahu qudda min duburin in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin فكذبت وهو من الصادقين فلما راى قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن ان كيدكن عظيم تو anan wajen sai yace ga misali idan an gari gassa ta yage ta gaba ita ke da gaskiya shine bashi da gaskiya in an gari gassa ta yage ta baya to shine da gaskiya ita bata da gaskiya ya juya ya gudu ne ta kamo shi da aka duba sai aka ga ta yage ta baya sai mai gidan yace to kuma wannan kaidin ku ne ai inna kaida kunna azim yusuf a riƙa na zaka kauda kai ba komai ke kuma ki nemi gafara bai kamata ba gare ki babba da ke matan gari sai suka riƙa sai labari ya fita wai ku jiran Allah yanzu mace kamar wance wai ta nemi yaron da yake gidanta wannan wani irin kaskanci ne wannan abun kunya yayi yawa kai ai wannan ma kan ƙarshen gafahu ba so ya rufe mata zuciya ai lalle muna ga inna la naraha fi dalalim mubin falamma sabiyat bi makrihinna da taji labarin wannan makircin nasu sai ta aika musu sai tana gayyatar su za a zo gidanta kamar wani za a danyi wata liyafa ta cin abinci ya ta kawo su ta kawo musu abubuwa irin tintim din nan na kishin gidawa saboda manyan mata ne na gari kuma ta kawo wa kowace wuka ta ba su wani abun yankawa wasu sun ce kubewa wasu sun ce mene lawashi wasu sun ce alayyahu shi dai alqur'ani ce waye wa atat kullu wahidatin minhunna sikina ta ba su dai ita wannan abun mai wuka sannan aka ce wa yusuf qala tukhruj alaina fito gare su to shine nake ga maka irin wannan zaman da ake yi na ana nuna show din nan na fashion design haka aka yi wa annabi yusuf annabin Allah ya wuce gaban mata yana wucewa sun bi shi da kallo suna yayyankewa har ma in an tashi tatsuniya wai sai a ce wai shine wai da aka yayyanke wadannan abubuwan aka basu a ciki wai Sheikh Saidi yake cewa wai hatta Yusuf ma akwai wannan zanar a jikin hannunsa shi kansa Yusuf din yana da wannan zanar saboda haka wannan zane ne na yanda Allah Ubangiji yayi shi to suka yayyanke hannuwan su da suka ganshi kidimewa suka yi har suka yayyanke hannuwan su suka ce wannan ba mutum bane wannan mala'ika ne a mala'ikan ma babban mala'ika ne ba dan kankani ba ina za illa malakun karim tace to wannan shine wanda kuke zargi na akan sa kuma da na neme shi ga kaina kina yayi ni da nake zaune tare da shi kenan a gida amma gashi ban yanke komai a jikina ba ku yanzu nan ganin sa kuke ga halin da kuke ciki akai saboda Allah ya bashi rabin kyau da Allah ya hada kyau baki daya sai ya kasa shi biyu rabin aka ba Yusuf rabin aka raba wa al'umma duk wani wanda ka gani da kyau to daga cikin wannan rabin aka ba shi shi ko sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai aka ba shi utiyal husn kulluhu duk aka ba shi duka kyan aka ba shi amma sai aka lillibe shi da haiba da kurjini shi yasa sai ba a yayyanke hannaye ana ganin sa ba yawu baya dalala saboda haka marra'ahu badihatan habahu wanda ya ganshi karab daya sai ya ji tsoron sa ma yake yi wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu wanda kuma yayi mukhalata da shi a soyayya a mu'amala ta yau da kullun sai ya ji ba wanda yake so sai shi suka ce wa abrubil as kai me yasa ba zaka sifanta mana manzo Allah ba ka sifanta mana shi mana yace wallahi bana iya kare masa kallo saboda kurjini da nazo zan hada ido da shi sai in ji ba zan iya ba shi yasa mai sifanta shi ya kasa fadar yaya kyan yake sahabban sa ba su ittifaki akan kalar kyan ba wani yace fi wajhihi tadwirun wani yace wajhu daha mudawwarun wani yace wajhuhu ka haddis sayfi wani yace ka falqil qamari wani yace law ra'aytahu qulta ash-shamsu tali'a wani yace ma ra'aytu qablahu wala ba'dahu mithluhu kaga ba yace kalmir ati wani yace kalqamari lailatul badr wani yace kamar miro wani yace kamar wata da ran sha hudu wani yace kamar kallin takobi in an fitar da shi yace kai ka annash shamsa tajri fi wajhihi
kamar rana na kurinya a fuskar sa wani yace da zaka ganishi sai kace rana ta hudo yace kafin sa ban taba ganin wanda ya kai shi kyau ba tunda na ganshi ban ƙara ganin wanda ya kai shi kyau ba sallallahu alaihi wasallam amma sai aka lullube shi da kurjini baka isa kace zaka kure mar kallo ba wane mace tace wai zata baye kalle shi da abun ma maganar sha'awa har a yanke hannu a ina ya wuce haka wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u wanda yafi ka kyan tsari manzo Allah ni ido na ba taba gani ba wanda yafi ka kyan halitta ko mata bu su haife shi ba ba za kuma su haife shi ba kai ne aka haifa aka halicce ka abun kubutarwa daga dukkan aibi kai ka ce kan an halicce ka ne kaman yanda kake so kai kace abun kaza kamar kaza ai mun kaza ya tsuna su kai kaza haka fa dai azajju wa akna wajhu taha mudawwarun walihiyatuhu kaffan wa sadru muwassaw wa mankibuhu azim bihi wa izamuhu dhikhamun wa rabul qaddi taha al murafa'u kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu murahhabu la rahatin wa lanwaru تلمع وسائل أطراف وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع وأشنب صغر إن تبسم ينجلي كحب غمام أو لك البرق يلمع وهامته عظمى لشعر ترجل وخافض طرف ساكت وهو يخشأ وأحزانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع وينظر لحظا وهو للأرض غالبا يسوق صحابا والملائك تتبع وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه فمثل رسول الله لم يحزن مجمع وأحلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أصخى بل من الناس أشجع ويخدم للأهلين يخسف نعله ويقطع لحما وهو للثوب يرقع أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفه في غالب الوقت يشبع الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله kamanninsa da halayensa da ka kwatanto su a zuciyarka zaka gane Allah ya cika halittarsa katamma suratuhu wa tamma ma'anahu surat ta cika ma'anar ta cika matsayin ya cika halin ya cika duk cikar babu naqasun da ya taba shigarta sannan aka samu cikar duk wata cika sai an yi naqasu amma cikar manzon Allah naqasu bai taba shigarta ba kuma ba zai shigaita ba kariyar idan ka ya gano naqasu a jikin manzon Allah ko a halinsa ko a dabi'arsa ko a mu'amalarsa ko da ka ce baka neman taimakon sa saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan Yusuf da aka gan shi aka yayyanke hannaye sai aka yayyanke hannaye sai to shine fa wanda kuke cewa din da na neme shi sai yake yace amma fa idan fa bai yi abin da nake so ba sai an sa shi kurkuku kuma zai kaskanta ya bar ganin yana cikin daula to da aka ce la yusjananna wa la yakuna min as-sagirin za a sa shi a kurkuku zai zama a cikin kaskantattu sai annabi Yusuf ya ga ah yo ai kurkukun nan yafi sai yace to ni ma na samu satar amsa qala rabbi sijnu ahabbu ilayya rabbi sai yace as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi ai kurkukun yafi gare ni da ga abin da suke kira na zuwa gare shi to amma da yake shi kayan Allah ne dan gatan Allah ne annabi Yusuf saboda haka sai abunda gata yake sawa ai sai ce kuma Allah wa illa tasrif anni kai da hunna kaga waɗannan matan idan baka kawar mun da kaidin su ba asbu ilaihin na to zan karkata zuwa gare su wa kun min aljahilina kuma ni ma zan biye su a shiga jeji eh mana eh zan biye su a shiga jeji kawai sai Allah to da Allah ya ga kace eh to fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwa samiul alim summa badalahu min ba'di ma ra'u al-ayati la yasununhu hatta hin wa dakhala ma'ahu sijan sai aka sashi a kurkuku an sashi a sai yara guda biyu matasa su ma a cikin kurkuku ba za ka bari mu fita da kurkukun nan ba yara guda biyu su ma suka shiga ciki an sa su a kurkuku dayan su a yanda malamai suka ce malaman kissa suka ce daya mai shayarwa ne ga sarki daya kuma mai bashi abinci ne sai aka yi mu'amara
aka shirya wata shiri akan za a sa wa sarki poison a abinci ya ci. Daga baya sai aka gane, da aka gane sai aka ce dukan su a sa su kurkuku, ɗaya bai yi ba, ɗaya kuma yayi. To da yaje ya shiga cikin su, ana nan sai mafarki ɗaya yayi, yace inni arani asiru khamra, ni naga ina tatsar giyar da ake ba wa sarki ta inabi. Shi kuma ɗayan yace ni kuma naga alkubus ko tuwo ko biredi a saman kaina, amma tsuntsaye yana ci a cikin wannan, ka ba mu labari, muna ganin ka kana daga cikin mutane, mutanen kirki. Sai kafin nan sai fara nuna musu ko shi waye, yace to kun ga dai ko abinci zai zo muku, kafin a kawo abincin sai na gaya muku labarin abincin kafin ya zo muku. Da an ci abinci sai ce in an jima za a kawo a fura da nono, ko kuma in an jima za a kawo shinkafa da miya da naman kaji za a kawo, ko kuma kafin a kawo za a kawo muku dan wake da mai da yaji da yajin yaji magi mai kyau yana da haka ne, zai gaya musu wannan abun. A kada yake ci dan wake ba a cikin Ramadan, ka je kai ta shan ruwa. To haka yake, aka ce sai gaya musu haka. Yace to wannan cikin abun da Ubangiji ya sanar da ni ne. Yace amma a ƙarshe yace kuma na bar duk wani addinin da ba addinin Allah ba na iyaye na Ibrahim da Ishaqa da Yaqub, anan suka san ko dan waye, ba ma ta rabotar Allah da wato dai da'awa. Tunda lokaci yayi suna buƙatar wani abu a wajensa, kafin yayi da'awa din, kafin ya fasara musu, sai da yayi musu kira zuwa ga Allah. Wannan abun duk shirme ne, ku bar wanda shine mata abun min duni illa asba'an samaitum wa antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultanin in hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyya zalika ad-dinul qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. A can baya yace la yashkuruna, yace ya sai bai sai arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar, Allah shi yafi ko waɗannan abubuwan daban-daban, wannan da nasu, wancan da nasu. Wato dai annabi Yusuf sai da ya da'awa. To bayan nan sai yace to yanzu zan baku labarin, ya sahibai sijini amma ahadukuma ɗayan zai fita fa yasqi rabbahu khamra, ya ci gaba da aikin sa, wa ammal akharu kayfa ɗayan fa yuslabu, za a soke shi, fatakulu tayru min ra'si, har ma mutane tsuntsaye su rika ci daga kansa, wato zai kekashe tsuntsaye su rika cin kansa. Haka aka yi musu, kuma dama ashe shine yasa wannan poison din da shi aka hada baki. Sai yace ai ba gaskiya muka faɗa ba a mafarkin, kawai mun nemi yanda zamu yi ne mu faɗa, ce a ai kudiyal amrul ladhi fi tastaftiyan, al'amarin ya riga ya zartu shikenan. To bayan nan yana cikin zaman kurkuku wannan wanda ya fita din nan, sai sarkin garin baki daya fir'aunan wannan lokacin shi ma sai yayi mafarki. Shi kuma abin da ya gani, ya ga sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun, ya ga shanu guda bakwai kosassu amma ramammu guda bakwai suna ta cinye su. Sai kuma ya ga sab'a sumbulatin khudrin, ya ga kuma ukhara ya bisa, ya ga zangarnoyi guda bakwai korra masu kore da ni'ima, ya ga kuma wasu guda bakwai ke kasassu. Ya tara mutane, malamai suka ce a wannan surutan mafarki ne, irin wannan hikimar ta malamai in bisa abu ba a kau da kan mai tambaya daga barin abun. Yayi insist ne, ce kai sai kun ga mun, suka ce kai dai gaskiya ba mu san fasarar mafarki ba. Wannan wanda ya fita din sai ya ce to shi sai ya tuna, sai ya ce ni zan baku labari amma ku aike ni kurkuku. Suka aike shi sai ya je wajen Yusuf, ya ce to kai annabi Yusuf, kai fa kai ne ayyuhas siddiqu, aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamuna. Ya ce to fasarar mafarki, tazra'una sab'a sinina da'ba, za ku yi noma shekara bakwai a jere, abinda kuka tanada ku bar shi a zangarniyoyinsa, sai kaɗan za ku riƙa ɗiba kuna casa ku ci ku ajiye tukuna, bayansa akwai wasu shekaru bakwai waɗanda za su zo na tsanani, sai ku riƙa ɗiba a nan wajen ku riƙa ci a ciki, bayansa sai kuma wasu shekaru bakwai za su zo, su kuma za a samu walwala, za a samu amfani ‘ya’yan itace. Haka da aka je aka gaya musu, sai sarki ya ce to a fito da shi. Aka zo wajen annabi Yusuf, sannan ya ce to kafin na fito a koma a tambayi sarki ya labarin waɗannan matan waɗanda suke ta yin shirmen nan. Aka ce a to ai yanzu an ɗauki mataki a kansu, ya dai fito. To shi ne sai ya fito. To kaga sai mu fito yanzu, in Allah ya kai mu gobe, to ya yi zaman kurkuku sai fito. Gobe insha Allah za mu fito da shi, tunda an fito da shi za a ga zaman da ya yi a nan wajen da zuwan waɗannan ‘yan uwan nasa. Ina so mu yi talkhisin kissar ne ita kanta,
har zuwa ƙarshen ta to sannan kuma sai mu bita yanda Allah ya kawo ta cikin alqur'ani daki daki insha Allah ta'ala na'am wannan musulunci yayi ruksa na aje azumi amma dan ba dan kar arama ba amma dai shi kansa mun sani Ramadan an fardanta shi ne a shekara ta biyu din daga hijira saboda haka kenan a lokacin da azumi a bakin su amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye azumi kamar yanda akwai riwayar da aka yi daga sayyidina Umar da wata daga Abu Sa'id na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace mun yi yaki tare da manzo Allah yaki kashi biyu kowace cikin Ramadan aka yi ta wato shine Badar da Fathu Makka amma dai kowace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ajiye azumi idan zai tafi wato akan hanya sai a ajiye azumi dan haka abinda yafi kamata abinda yafi shahara shine mu'minai sun ajiye azumin da suke yi a wannan lokacin sun samu damar yin yaki an yi an gama sannan kuma an rama baya kamar yanda aka yi na maganan ajiye azumi ga matafi to kuma su ma sun yi amfani da wannan ruksa din sun ajiye azumin saboda haka ana azumi amma sun ajiye azumi sun yi yaki kuma daga baya an rama abinda aka wuce wallahi ta'ala to alhamdulillah الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ما شاء الله إلا قوة إلا بالله اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل فأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا طالبا إلا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة هي لك ردا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.